من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوم من عين أصبر شاء أكو غوات رمضان شكرا تا دبو تا لداري هدو داربين دبير باي هجران ما يكي صلى الله عليه وسلم دا مكة زوا مدينة وانا يازو دي دي دا شاء أكو عشرين دا أكو غوات أكو شكرا تا دبو ديو دا عشرين دا هدو ميلادية kamar yadda aka saba a lokaci irin wannan muna haduwa a wannan masallaci mai albarka a cikin wannan wata mai albarka don gabatar da tafsirin alqur'ani mai girma idan ba a manta ba a jiya mun aje karatu a cikin suratul zariyat aya ta 19 dan haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 20 daidai jiya inda muka tsaya a karatu ubangiji ta'ala ya zo mana da siffar mutane masu ihsani al-muhsinin a can aya ta 16 inda Allah ya ce akhizina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla zalika muhsinin to sai ya zo mana da wadansu daga cikin siffofin su kanu qalilan min al-layli ma yahjahun وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم فما أن الله يزوم أن دولة أن نصفه فيه ويزوكما الله من جرمان لوككا زي جاهنك لمتو زوا دوبا دولة أن سآيوين أبنجي واند سكي زما آية مسمن غمتا نيمة سورا الله الله تعالى يتي وفي الأرض آيات للمتقين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وفي الأرض آيات للمتقين وفي أنفسكم أفلا تبصرون الله بيجير مالي دوكاكا يتشي وفي الأرض آيات للموقنين وفي الأرض a cikin ƙasa ko dangane da abin da ya shafi ƙasa halittar ƙasa min aljibal irin duwatsun da ke bayan ƙasa wal bihar da tekuna da koruma da koguna wal ashjar da itatuwa ga su nan kala daban-daban wa thimari wal banat wa ghairiha da itatuwa da tsirrai da kayan marmari wanda ke a bayan ƙasa duka a doran ƙasa suke Allah ya ce to a cikin wannan ayatul akwai ayoyi ay dilalatun ala qudratillahi wa wahdaniyatihi akwai ayoyi wanda suke nuni zuwa ga ƙarfin ƙudurar Ubangiji da kuma kadaituwarsa cewa shi kadai ne mai halitta kuma shi kadai ne wanda ya cancanci abauta masa amma Allah ta'ala ya ce lil muqinina ga mutane wanda suke masu yaqini wanda sun yi imani da Allah kuma sun yi yaqini da wannan imanin da Allah da suke to irin su ne wannan ke zama aya gare su sai Ubangiji ta'ala ya ce wa fi anfusikum haka nan a halittar kanku a halitta ta mutum to nan ma akwai aya shine wa fi anfusikum yadda aka fara halittar dan adam da yadda yake karewa da matakan da yake dauka na halitta masu ban mamaki tun a cikin ciki yake jujjuyawa daga wannan matakin ya hau wannan matakin daga wannan matakin ya hau wannan matakin sannan a zo a haife shi sannan ya fara rayuwa
in ka kalli halittar dan adam yadda Allah ya tsara ta hannuwa da aikin su idanuwa da aikin su kafafuwa da aikin su kowace gaba ta jikin dan adam akwai aikin da Allah ta'ala ya dora mata kuma idan ka kalla sai ka ga wannan aikin yayi daidai da ita wannan gabar da yadda Allah ya bambanta halittar namiji ya halin ya bambanta halittar namiji da mace ka kalli halittar namiji ta sha bamban da ta mace to yadda Allah ta'ala ya barbar ya bambanta tare da cewa sinadarin da aka gina halittar su duka daya ne Allah yana halitta ne daga dugon mani na namiji da na mace to su ba da namijin da na mace duk sai shi din ne to amma kuma Allah da ikon sa sai ya zaman to halittar su ta bambanta kaga idan da sinadarin ne kawai ke samar da mutum to da mutum ya zama iri daya bai daya amma da yake akwai karfin ikon Allah a ciki sai ya zaman to cewa wannan sai ya zama namiji wannan ya zama mace wannan ya zama dogo wannan ya zama gajere wannan ya zama fari wannan ya zama baki shine wa fi anfusikum sai Allah ya ce afala tubsirun yanzu ku ba za ku sa basira ku sa hankalin ku ba ku duba zuwa ga waɗannan abubuwan wane ne ya yi su kuma ƙarƙashin ƙudurarwa suke tafiya ku gano cewa Allah ta'ala ne ya yi su ku kuma Allah da ya yi su a haka to lalle ya cancanci a bauta masa shine ma'anar wa fi anfusikum ikata da ɗaya daga cikin manyan malumman tafsiri yana cewa man tafakkara fi khalqi nafsihi arafa annahu innama khuliqa liyun bita mafasiluhu lil ibada yace duk wanda ya kalli yadda Allah ta'ala ya halicci dan adam inji katada ya kalli yadda Allah ya halicci dan adam da tsarin da Allah ta'ala ya halicce shi yace kai ka san an halicce shi ne da wannan tsari na jikinsa daga banda ke jikinsa lil ibada dan yi ma Allah bauta shi kansa yadda Allah ya halicce mu an halicce mu ne a yadda muke a haka din nan dan me dan mu bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya ce wa fis samai wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun Allah ta'ala ya ce wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun wa fis samai sannan haka a cikin halittar sammai a cikin sammai rizqukum akwai arzikinku yani almatar arziki anan yana nufin ruwan sama ay almaradu almadaru almusabbabu anhu alnabat alladhi huwa rizqun wannan shi ruwan nan shine sababin fitar tsirrai dangi daban-daban wanda kuma wannan tsirran abinci arziki ne wani zai noma masara ya saida ya samu kuɗi wani gero ya saida ya samu kuɗi me musabbabin samun wannan amfanin gonan shine ruwa waye sabkar da wannan ruwan Allah ne ya sabkar shi yasa ya kira shi da arziki wa tis samai rizqukum asama akwai arzikin ku wasu malamai suka ce arzikin da ke sama bai tsaya kadai ga ruwan sama da yake sabka ba a abin ya wuce ruwan sama kadai zafin rana shi kanshi wannan arziki ne yanzu ko solar energy tun daga yana ana samar da lantarki daga gare shi kaga wannan arziki ne sannan ga abubuwan nan wanda ya shafi sadarwa duk a sama ne sannan babban arziki shine wahayin da yake saukowa daga sama wahayi ma daga sama ne shi kuma wannan arzikin duniya da lahira ne cikin wahayi to Allah ta'ala ya ce wa fis samai rizqukum a cikin halittar sammai akwai arzikin ku a ciki wa ma tu'aduna haka nan abinda ake muku alƙawari ay min al-ma'ab wa thawab wal aqab ay maktubun zalika fis samai abinda ake muku alƙawari na lada da na makoma
da na sabo na zunubi ai dukan su maktubun fi zalika fi sama a sama ne ake tattara su ana ajewa da haka shi yasa yace haka abinda aka yi muku alƙawari na sakamako yana ina a sama ake documentin din su a sama malai a sama ake documentin din su ana kula da su a can mun fahimta a Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yarda shi yana ganin cewa da aka ce wa fis sama'i yana ganin da aka ce wa matu aduna da abin da aka yi muku alƙawari shi yana kallon yana fassara da cewa aljannatu ake nufi Allah dan Abbas ya ce aljanna ake nufi dan haka fahimta a bisa wannan fahimtar aljanna ma a sama take mun gane haka Mujahid da waɗansu malamai su ma duk sun faɗi hakan cewa ana nufin aljannatu tunaka arzikin mu daga sama yake shigowa sannan kuma ruwan sama da sauran abubuwa na dangin arziki duk daga sama suke sannan abubuwan da aka yi mana alƙawari ma abinda ya shafi lada da zunubi da rubutun da ake yi duka a sama ne ake tattara su ana taskacewa idan mun dauki fassara Abdullahi dan Abbas kuma to aljanna ma a sama take ita ce aka yi mana alƙawari in mun bi Allah za mu same ta to bayan da Allah ta'ala ya jawo hankalin mutane zuwa ga waɗannan ayoyi nashi wanda suke nuna cancantar shi da isar shi na abota mai shi kadai to kuma yanzu sai Allah zai yi rantsuwa ya tabbatar mana da cewa kiyama gaskiya ce Allah ya ce fawarabbis samai wal ardi innahu lahaqqun mithla ma annakum tanfiqun Allah subhanahu wataala ya ce fawarabbis samai wal ardi innahu lahaqqun mithla ma annakum tanfiqun Allah ya ce fawarabbis samai ina rantsuwa da ubangijin sammai wal ardi da ubangijin kasa ko kassai innahu lahaqqun tashin alqiyama gaskiya ne kaga nan Allah ya rantsuwa da kanshi domin shine ubangijin sammai shine kuma ubangijin kassai dan haka nan Allah da kansa ya rantsa shi yasa ibn kasir rahimahullahu ta'ala yace yuqsimu ta'ala bi nafsihi al-karima anan Allah ya rantsuwa da kansa ne anna ma wa'adahu bihi min amri al-qiyama wal ba'th wal jaza'i ka'ilun la mahalata Allah ya rantsa cewa abin da ya alƙawari dangane da abin da ya shafi tashin duniya da tayar da mutane da sakamako ka'ilun li abwali la mahalata babu makawa sai ya afku wa huwa haqqun la miryata fihi gaskiya ne ba kokonto ba shakku a ciki dan haka falata shukku fihi kar ku yi shakku a game da tashin duniya la ta shukku fi kama la ta shukku fi nuqul hina tanqul Allah ya ce la haqqun gaskiya ne tashin duniya mithla ma annakum tanquluna yadda tashin alqiyama yake gaskiya to haka alqiyama take gaskiya irin misalin yadda zantukan ku suke gaskiya me yake nufi da zantukan ku suke gaskiya idan mutum ya faɗi magana kaga waye ta shi yayi ta to zai dace ce ba shi yayi ta ba ai kaga yadda ya san shi yayi wannan maganar in yayi ta din to kamar yadda ka san in kayi magana kana da tabbas kana da yaqinin kai ne kai wannan maganar to kamar haka Allah ta'ala yake tabbatar da tashin duniya gaskiya ne kuma ga abin da za a yi bayan tashin duniya din nan nasa na abin ga da sauransu Allah shirye da mu to bayan da Allah mai girma da daukaka yayi wannan rantsuwa ya tabbatar mana da afkuwar tashin duniya to yanzu Allah ta'ala zai lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin manzon Allah ya zo yayi da'awa ya zo yayi kira mutane sun ki karba kiran nan na manzon Allah sai ɗan kaɗan to kaga irin wannan yana sa damuwa to dan kar manzon Allah ya samu damuwan nan
sai Allah ta'ala zai lallashi manzon Allah taya Allah zai lallashi manzon Allah ya nuna masa cewa waɗansu annabawan da ya aiko kamin shi su ma sun samu irin wannan tirjiyar daga wajen mutanansu da haka idan mutanansu sun tirje masa to ba shine farkon wanda aka tirje mawa ba Allah ta'ala sai fara ba manzon Allah hakuri da babban kissa ita ce kissar babban annabi a cikin annabawa shine annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam wanda shi annabi Ibrahim ɗaya ne daga cikin ulul azmi minar rusul akwai annabawa su biyar wanda ake cewa ulul azmi minar rusul annabi Ibrahim yana cikin su annabi Ibrahim din nan ɗaya ne daga cikin khalilaini wanda Allah ya riƙa a matsayin khalil manzon Allah da annabi Ibrahim su biyu ne dan haka a cikin annabawa kaf in ka cire manzon Allah ba wanda ya kai daraja annabi Ibrahim to sai Allah ya zaba ya fara da kissar shi wasu malamai suka ce abinda ya sanya Allah ta'ala ya zaba ya fara da kissar annabi Ibrahim saboda annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shine shugaban annabawa kamar yadda muka yi bayani bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam daga cikinsa ne manzon Allah ya fito don manzon Allah in ka tafi nasabar shi tana komawa ga annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam dan haka sai Allah ya fara da shi Allah ya ce hal ataka hadithu dayfi Ibrahim hal ataka hadithu dayfi Ibrahim al-mukrami Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hal ataka hadithu dayfi Ibrahim al-mukrami ya kai wannan annabi shin labari ya zo maka labarin baƙin nan na annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam al-mukramina wanda suke masu girma su waɗannan baƙin wa humul mala'ikatu ithna ashara aw asharatin aw thalathatin minhum jibril shi malam Abubakar Guma ne yace waɗannan mala'iku wanda suka zo wajen annabi Ibrahim su goma sha ɗaya ne su goma sha biyu kai ko kuma su goma ko kuma su uku amma dai ko su nawa ne yace a cikinsu akwai mala'ika Jibril akwai mala'ika Jibril waɗansu malamai kuma suka ce babu wani hadisi wanda ya zo daga manzon Allah ko wani asari ingantacce fi tahdidi adadihim game da ƙayyade ko faɗar adadin mala'ikun nan dan haka Allah ta'ala shi kadai ya san ko su nawa ne abinda ya faru annabi Ibrahim wata rana yana gida sai ga baƙi sun zo masa a siffa ta mutane da lokacin da suka zo ma bai gane mala'iku bane ba sai daga baya ya fahimci cewa waɗannan mala'iku ne da haka waɗannan baƙi da suka zo gidan annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da suka shigo ne suka fara yi Allah ya ce izdakhalu alaihi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun na'am Allah subhanahu wata'ala ya ce izdakhalu alaihi faƙalu salama ƙala salamun ƙaumun munkarun Allah ya ce izdakhalu alaihi yayin da suka shiga wurin annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam faƙalu salaman ay hadhihi al-lafz bin nasab sai suka ce salam ma'ana suka yi sallama wajen annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da annabi Ibrahim ya ji sallamar su qala salamun sai ya ce salamun ya karba musu wannan sallama sai ya ce musu qaumun munkaru amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku jama'a munkarun wanda kuke baki gare ni ban san ku ba ai la na arifu ban san su ba
shine ma'anar qaumul munkaru domin ya gan su baki bai taba ganin su ba sai ya ce maraba da ku sannan ku da zuwa amma dai ban gane ku ba shine qaumul munkaru ban gane ku ba to annabi ibrahim alaihi salatu wassalam mutum ne mai karamci mutum ne mai girmama baki in sun zo da haka yana fahimtar baki ne ya ba su wurin zama suka zauna sai kawai ya shiga ciki sai ya shiga yi musu hidima Allah ta'ala ya ce faraga ila ahlihi faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin sami Allah ta'ala ya ce faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin sami faraga ila ahlihi sai ya silale sirran a asirce zuwa ga iyalansa ya gaisa da su ya mun sanni da zuwa ban gane ku ba suka ce a baki ne ya zaunar da su to Allah ya ce faraga ila ahlihi sai ya silale shi annabi ibrahim sirran a asirce ila ahlihi zuwa ga iyalansa ya shiga cikin gida faja'a bi ijlin samin Allah ya ce sai ga annabi ibrahim ya zo da dan maraki mai mai dan maraki mai mai a wata ruwaya ko a wata ayar bi ijlin hamiz sai ga shi ya zo da dan maraki soyayye wai shiga gidan nan kawai sai je ya kama dan maraki sai ya yanka nan da nan aka gyara dan marakin nan ya ba iyalansa ya ce maza maza a soya yana da baki nan da nan aka gasa shi bayan an gama gasa sai ya dauko ya kawo waɗannan baki wannan kaga yana nuna me yana nuna girmama baki shi ya sanya a musulunci ake girmama bako manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu wanda ya imani da Allah ya imani da rana ta ƙarshe to lalle ya girmama bakonsa ya girmama bakonsa in yayi dan haka a musulunci akwai abin da ake cewa mabiyafa ko mu ce liyafa shine girmama baki ba su abinci ba su wurin kwana in sun zo har tsawon kwana uku wannan wajibi ne kamar yadda Imam Ahmad ya tafi akai da waɗansu malamai to bayan ya kawo musu wannan bayan ya je an gyara wannan dan maraki Allah ya ce faqarrabahu ilayhi faqarrabahu ilayhi qala ala ta'kulun na'am Allah ta'ala ya ce faqarrabahu ilayhim sai ya zo musu da wannan naman ya aje gaban su sai ya koma gefe guda to kaga bako ya zo ya yo tafiya kila ya zo da yunwa an kawo masa abinci me zai yi ai sai ci ho to ya zo ya aje ya ga mutanen nan sun kici ya saurara ya saurara sun dai kici kala sai ya ce ala ta'kuluna ce ku baki ba za ku ci abincin nan ba ba za ku ci abinci ba bayan ya ce ba za ku ci abinci ba ya ga dai basu yi alamar ci ba dai alamar ci Allah ya ce fa aujasa minhum khifa fa aujasa minhum khifa qalu la takhaf wa basharuhu bi ghulamin alim na'am Allah ta'ala ya ce fa aujasa minhum khifa da yaga sun kasa cin cin abinci to sai tsoro ya kama shi na waɗannan baƙin domin baƙo ya zo wurin ka ka ba shi abinci ya kici ni wannan yake nuna akwai matsala tare da shi amma duk baƙon da kai ka ba shi abinci ya ci to sai ka ji ka samu nutsuwa da shi amma in dai ya kici abincin za ka samu damuwa to sai tsoro ma ya kama shi akwai bani manta akwai wani ƙauye da muka taɓa zuwa wa'azi muka je gidan mai garin dama mun aika mun ce masu wa'azi za su zo to lokacin da muka isa sai muka je gidan mai garin kafin mu zo har ya sa an yi abinci da ruwa ƙauye ne sosai ruwan in ka gan shi ƙila da ƙyar za ka yi shan shi da yadda ka san ruwan mi za a ce ruwan tafki jawur ruwan amma shi suke sha
haka ma dai abincin masha Allah ba a yabanta abinci to haka dai nace to kun ga wannan abincin wallahi a daure a ci shi dan ba ci shi har sai samu matsala to muka ci abincin nan muka sha ruwan nan sai da muka gama muka yi godiya sai mai garin ne yace to malam wallahi da baku ci abincin nan ba ku yi wa'azin nan ce ko yace wallahi da baku ci abincin nan ba yace ai mu nan duk wanda yazo ya raina abincin mu to mu ma raina shi muke ba ruwan mu da shi amma tunda kun ci to alhamdulillah kula mu ne wanda ne yace a je a kirawo liman aka ta kirawo ɗan malaman ƙauye yace ga malamai da za su yi wa'azi to shi haka ba kunta take da haka da annabi Ibrahim ya tura musu abinci ya ga sun ci Allah ya ce fa aujasa minhum khifa sai tsoro ya kama shi to su ma mala'ikun da sai ga tsoro ya kama shi kalu sai suka ce la takhaf kar ka ji tsoron mu inna rusul rabbika mu ɗan aikin ubangijinka ne ma'ana mala'iku ne mala'iku ne abinda ya faru shine su waɗannan mala'iku Allah ya aike su garin annabi Lut su je su halakar da shi mutanen garin saboda sun yi imani to amma a kan hanya sai suka biyo gidan annabi Ibrahim don su yi mai bishara da matar shi ta samun ɗa in sun yi bishara nan sai su wuce wancan gari su je inda aka tura su yi azaba to shi ne suka biyo gidan annabi Ibrahim ɗin da ya zo ya kawo musu abinci ya ga sun ƙici tsoro ya kama shi sai suka ce mashi a'a la takab kar ka ji tsoro mu mala'iku ne Allah ya ce ne wa basharuhu ta karanta wa basharuhu bi gulamin alim Allah ya ce nan take kawo sai suka yi mashi bishara da wani yaro alimin wanda yake ma'abucin ilimi mai yawa wa huwa ishaq shine annabi ishaqa kamar yadda ya zo a cikin suratu hud domin a can cewa fa basharnahu bi ishaqa wa min wara'i ishaqa yaqub sai suka yi mashi bishara da cewa matar shi saratu za ta haifi da namiji mai ilimi ɗan amma a can suratu hud an ma faɗi sunan ɗan sunansa ishaqa har ma Allah ya ce wa min wara'i ishaqa yaqub kai bayan ishaqan ma za ka samu jika sunansa yaqub ma'ana annabi ya ayana nan da ake mai bishara yanzu shi ishaqan zai girma har ya haifi ɗa sunan ɗan ma yaqub shi ma in an haife shi to lokacin da suka yi mishi wannan bishara ita matar tana nan gefe tana ci ita saratu da ta ji sai abin ya ba ta sha'awa ya kuma birge ta domin a lokacin nan ita saratu ta tsuha ko ba ta haihuwa ba wasu malaman tafsiri suna cewa a lokacin shekarar ta 99 shi kuma a lokacin mai gidanta annabi Ibrahim yana da shekaru 120 to ni tsoho dan shekara 120 da mace yar shekara 99 kawai ka zo ka ce an yi sakadin za ku haihu ko ba su taɓa haihuwa ba a kaga za su yi murna in sun yarda da sakadin ɗin su da haka lokacin da ya yi wannan bishara mai matar ta yi fa'aqbalat imra'atuhu fi sarratin fasakkat wajaha wa qalat ajuzun 'aqim Allah ta'ala ya ce fa'aqbalat imra'atuhu fi sarratin ai fi sayhatin nan take wannan mata sai ta juya tana faɗa da murya mai ƙarfi fasakkat wajahaha tana dukan fuskarta saboda murna wa ƙala tana cewa ajuzun aqimun yanzu tsohuwa
akimin bakararriya wanda bata haihuwa wannan ya nuna cewa ko tana yariya dama bata haihuwa bata haihuwa dama bakararriya ce to kaga abu biyu gashi dama can tana yariyan ma bata haihu ba yanzu kuma gashi an tsufa nan ma bata haihu ba sai yanzu aka zo aka ce za ta haifi da Ishaqa so annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam Allah ya jarabce shi da rashin haihuwa da wuri ya auri mata biyu Hajara da Saratu ita Hajara ita ce matar shi ta asali ita ce mahaifiyar annabi Isma'il Saratu kuyangan shi ce daga baya sai ya maida ta matar shi ya aure ta yayin sadaka da ita kuma Allah da ikon shi bayan an yi wannan kuma ita waccan Hajara ita ta bashi shawara ta ce mai gida kaga mun dade ba mu haihu ba tana iya mu ba za mu haihu ba amma ga wannan kuyanga taka ka aure ta mana kila Allah ya ba ku haihuwa sai ko ya aure ta sai ya aure ta to da ya aure ta aka samu haihuwa sai ta ba daga baya din sai Allah ya saka mata sai ta samu da Ishaqa bayan shi kuma aka bata Yaqub a matsayin jika to da tayi marikan ta tace yanzu tsohuwa wanda ba ta haihuwa a ce za ta haihu tana mamaki yi mala'iku suka ce qalu qalu kadhalika qala rabbuki innahu huwal hakimul alim qalu kadhalika qala rabbuki innahu huwal hakimul alim wa qalu sai mala'iku qalu sai mala'ikun nan suka ce kadhalika qala rabbuki kamar yadda kika ji dinnan haka ubangijinki yace a sanar da ku yadda kika ji dinnan haka ubangijinku yace a sanar da ku innahu lalle shi ubangiji Allah huwal hakim ya kasance mai hikima ne al alim kuma ya kasance masani dan haka sai aka yi musu bishara to bayan an gama yi musu wannan bishara sai annabi Ibrahim ya tambaye su to ina za ku yanzu me labaro na'am qala fa ma khatabukum ayyuhal mursalun annabi Ibrahim qala yace musu fa ma khatabukum mene ne labarin ku ayyuhal mursalun ya ku yan aikin Allah mene ne labarin ku da wani labari kuka zo me suka ce mishi qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin qalu sai suka ce inna ursilna ila qaumin mujrimin labarin mu shine Allah ya aike mu ila qaumin mujrimin zuwa ga wata al'umma wanda al'umma ce mai banna al'umma ce mai saban Allah hum qaumu lutin sune mutanen annabi lut mutanen annabi lut mutane ne masu saban Allah suna da nau'ukan laifuffuka wanda suke aikatawa amma babba daga cikin laifin su shine shirka hada Allah da wani da kuma kin yin imani da annabin da Allah ta'ala ya tura musu shine annabi lut sannan bayan wannan sun shahara da wani mummunan laifi wanda alqur'ani ya ba mu labarin cewa a duniya su ne suka fara assasa wannan laifin shine laifin namiji ya je wa namiji mutanen annabi lut su ne suka fara a duniya sun shahara da wannan suka zama waɗansu irin mutane wanda ba ruwansu da mata wanda ya taso kawai sai ya ce namiji yake su to wannan shine laifin wannan al'umma akai wa'azi akai wa'azi gaba ɗayan garin ba wanda ya musulunta kamar yadda zamu gani ba wanda ya musulunta hatta matar annabi lut bata musulunta ba daga shi sai ƴaƴansa kawai suka musulunta shi annabi lut kamar yadda mun dan yi ishara kwanaki a garin sa din ba kone asali tare garin sa ɗaya da annabi Ibrahim da annabi Ibrahim ya wa'azi a garin su mutanen gari suka ji haushi aka ce a kashe shi aka dauka aka jefa cikin wuta Allah ya kare shi to da ya fito sai ya ce hijira ta kama shi
annabi Lutu shi kada yayi imani da shi sai matan shi su uku haka suka gudu suka bar garin to sun tafi sun bar wannan gari sun gudu za su yi gudun hijira akan hanyar su ta tafiya sai Allah ya nime da annabi Lutu sai shi ma aka yi mai wahayi ya zama annabi maimakon a tura shi garin su sai aka tura shi wani gari ana ce mai Sadu aka ce je cin yayi wa'azi so ya koma wannan garin yana bako sai ya ci gaba da wa'azi har Allah ta'ala ya fushi da mutanen nan ya turo a aiko su a halakar da su to su kuma mala'ikun da suka zo halakar da su sun taho akan hanya sai suka biya wajen annabi Ibrahim suka yi mai bishara da cewa zai samu da to da haka suka ce an tura mu ne wajen wata al'umma mai banna mai saban Allah don mu halakar da su da me za su halakar da su linursila linursila alaihi hijaratan min musawwamatan inda rabbika lilmusrifin Allah ta'ala ya ce linursila alaihim hijaratan min tin Allah ya tura mu ne don mu jefa musu duwatsu daga sama min tinin waɗannan duwatsun na taɓo ko na lakar wutar jahannama ne taɓo ne aka yi dutse da shi sannan aka gasa shi da wutar jahannama to su zo su yi musu ruwan wannan dutsen sannan musawwamatan inda rabbika shi wannan dutsen kowanne an masa alama ay muallamatun an masa alama alaiha ismu man yurma biha akan kowane dutse an rubuta sunan wanda za a jefa da shi duk mutanen garin kakaɓe sai da aka rubuta sunan kowa akan dutse wannan na wani dan wani ne to aka zo aka jefa shi zai sama shine musawwamatan inda rabbika lil musrifi wannan duwatsan dukkanin su an masa alama tun daga wajen ubangijinka lil musrifina dan ajefawa ga waɗannan mutane masu banna bi itiyanihim zukur ma'a kufrihim saboda sukan je wa maza bayan kafircin da suke yi to lokacin da suka je ya me ya faru a garin fa akhraja man kana fiya lidal mu'min fama wajadna fiya ghayr baitin lidal muslimin wa tarakna fiya ayatan lilladhina yakhafuna al'adhab al'alim Allah ta'ala yace da marannan mala'iku suka je suka yi ruwan duwatsin nan fa akhrajna man kana fiha min almu'minina Allah ce sai muka fitar da man kana fiha waɗanda suka zama masu imani a cikin mutanen wannan garin ai qura qaumi lutin daga wannan alƙarya ta mutanen annabi lut su kadai muka fitar bi ihlakil kafirina ta hanyar halakar da sauran kafiran wa wa'adna bi inja'il mu'minina su kuma mumine Allah ta'ala ya kubutar da su da haka wannan ruwan duwatsu da aka je aka yi sai da ya halakar da kowa cikin mutanen garin mazansu da matansu sai masu imanin kadai Allah ya fitar da su a wata aya ko a wata sura yadda Allah ya ba mu labarin shi ne a cikin suratu Hud mala'ikun da suka je baranin suka yi azaba ba da suka je suka samu annabi Lut suka ce to gashi nan da lokacin da suka je ma suka shigo garin sun shigo garin da siffa ta mutane sai aka fara labari ana cewa ga waɗansu baƙin maza sun zo tunda mutanen maza suke jemawa ko ga waɗansu baƙin maza sun zo kamun ka ce kwabo sun zo sun cika ƙofar gidan annabi Lut suna cewa ina baƙin nan da kai ka hiddo mana su wani yana cewa ni ina so wancan yana cewa ni ma ina so ka jiwe mala'iku ba san mala'iku ba ne ba to annabi ne hankalin shi ya tashi ya zo yana jama'a ya za ku yi min haka wannan ai wulakanci ne na yi baki sai ku zo kula wannan wulakancin haka ba ku da hankali ne ku ba za ku iya zuwa ku a mun son aure kuke ku je ku aure mata mana sai maza yana ta fada sai suka ce kai kyale mu da su mu ba mutane bane ba Allah ne ya aiko mu kuma harakar da su za a yi to da yaji cewa har an zo a harakar da su ne sai ya koma gefe guda sai ce to yaushe za a halakar da su aka ce sai zuwa asuba da asuba za a halakar da su
saboda ya gaji da mutanen nan annabi din yanzu har sai an kai asuba har sai asuba Allah ya ce alaysa subhi biqari yus asuba ba kusa bace ba kai da kai hakurin shekara da shekaru sai daga nan zuwa asuba ka sa hakuri za ka kai hakuri zuwa asuba za a gama da su amma yanzu cikin daren nan maza maza ka tattara mutanen ka ku bar gari kuma in kuka fita garin kuna tafiya kar wanda ya waigo ko mi kuka je yana faruwa a garin kar wanda ya waigo shikenan ya tattara iyalansa yace to kun ji fa azaba ce za a yi mutahi ƴaƴansa biyu mata sai matar shi guda ɗaya sai shi su kadai ne musulman garin so suka fita a haka suna fita asuban nan na yi kawa mala'iku suka fara operation a can suratu hudin abinda Allah ya ce mana mala'ika ne aka aiko ya sa fiffiken sa karkashin kasar ya ciccibo garin gaba ɗayan shi sai da aka yi sama da shi har sai da ya kai ga mala'iku sun ji kukan karnukan mutanen garin ka ga nisa ta yi nisa sai Allah ya ce sai muka juye su daga can sama din kawai sai aka yi musu juyin waina aka kifar da garin to bayan an kifar da su ne kuma mala'ikun da su kuma suka zo suka yi ruwan duwatsu na wuta kuma kowa da sunan shi akan dutsa waɗansu malaman tarihi suna cewa in mutum ɗan garin ne ko da a ranar ya tafi wani gari bulaguro sai da mala'ika ya bi shi da wannan dutsen aka jefa mai lashi to kaga sai aka gama da su aka halakar da su garin gaba ɗaya daga nan ma ya zama tarihi shi kanshi a bayan ƙasa waɗansu malamai suna cewa garin ne aka maida ruwa wannan ruwan da ake ce ma Dead Sea yanzu ba abin da ke rayuwa a cikin ruwan saboda bala'in da aka shuka na wannan ruwan wuta da mala'iku suka yi daga sama to kaje da aka halakar da su da haka Allah ya ce fa akhrajna man kana fiha min almu'minina muka fitar da masu imani daga cikin wannan gari sune annabi Lut da iyalansa ita matar tana fita da ta fara jin ruguji sai ta jiyo dama kuma an gaya mashi kar wanda ya jiyo tana jiyowa kawai dutsen ta ita ma yana sauka samanta ita ma aka gama da ita Allah ya ce fa ma wajanna fiha ghayra baitin min almuslimina a wannan gari ba mu samu wani gida na musulmai ba in ba gida ɗaya ba wa hum Lut wa ibnatahu su ne annabi Lut da ƴaƴansa guda biyu wasafu bil iman wal islam ay hum musaddiquna bi qulubihim amiluna bi jawarihim atta'a an kira su da imani an kuma kira su da musulunci kun ga a can baya Allah ya ce fa akhrajna man kana fiha min al mu'minina da yazo nan kuma sai ya ce fa ma wajanna fiha ghayra baitin min al muslimina an ce musu mu'minai an ce musu musulmai saboda me saboda sun yi imani da zakatansu sannan sun yi aiki da gabbansu sai suka zama mu'minai suka zama musulmai Allah ya ce wa tarakna fiha ayatan lil ladzina yakhafuna al azab al alim wa tarakna fiha bayan mun halakar da wannan gari na Sadum da mutanen da ke cikin su sai muka sanya wannan gari na Sadum ya zama wata aya lil ladzina yakhafuna al azab al alim ga duk wanda ya zamanto mai jin tsoron azabar Allah mai radadi sai wannan ya zama aya ga ƴan baya cewa mutanen gari kaza ga abin da aka yi musu shi yasa waɗansu malamai suke cewa wannan garin har yanzu yana nan sai dai garin ya koma ruwa ya koma wani ƙorama ya koma wani gulbi amma gulbin saboda bala'in da ke cikinsa ba abin da ke rayuwa cikinsa ba kifi ba tsutsa ba kwaɗo ba komai cikin ruwan shi yasa ake ce mai Dead Sea Dead Sea kaga ba wani abin da ke amfani ciki to kaga wannan ai wa'azi ne wannan ruwa gashi nan har yanzu yana nan a duniya ana gani shaga ya zama aya cewa mutanen gari kaza ga abin da suka yi ma Allah Allah ya fushi ya halakar da su to yanzu mutanen da ke rayuwa yanzu suna da hankali ne za su sai su kauce ma
irin wannan laifin ko ba haka ba to amma ku kalli wannan al'umma ta mu ta yau saboda kekeshewar zukatan waɗansu daga cikin mu yau wannan abin fa yana neman ya zama ruwan dare irin abinda mutanen Annabi Lut dincin suke na namiji ya je wa na namiji a garuruwan musulunci matasa suna shiga wannan harkoki na namiji ya je wa na namiji har suna da ungiyoyi har wani lokaci za a fito a shela a ce za a daura aure namiji da namiji matasa su taru a hotel ko a wani gida na lalata wai namiji yazo ya aure namiji kwanakin baya an kama matasa da yawa a Bauchi a Kano an kama a Kaduna an kama so matasa suna nan suna shiga wani dan majalisa ne na jihar Kaduna akwai lokacin da yake gaya mana wani committee su da suka yi wani bincike akan do su ba ma wai dan ana so a gano sun zo akan batun wannan wata kungiya wata hukuma ta gwamnati da ake ce masaka hukumar da ke fada ko take yaki da yaduwar AIDS to wani tallafi ne yazo daga waje tallafin aka ce a nemo waɗanda suke irin waɗannan abubuwan wanda za a iya saurin kama AIDS da su a ba su wannan tallafin dan a taimaka musu kar su kamu da wannan cutar ta hanyar wannan to lokacin ya ce min shi ya chairin committee to sai suka ce ina za su gano masu yin luwaɗi a katsina maza sai aka ce ai suna da ƙungiya dan haka suka yi ta bincike har suka samu sakataren ƙungiyar na jihar Katsina suka yi waya da shi cewa gashi yana son ya zauna da shugabanninsu suka appointment ya ce suka je wani gida a Katsina wata unguwa ma ba zan faɗi sunan unguwar ba ya ce ya shiga to dama suka ba sharaɗi cewa ba zai shigo da waya ba dan kada ya shiga ya ɗauki waɗansu hotuna cewa ba zai shigo da waya ba sannan sharaɗi shi kaɗai zai zo shi haka ya je ya aje wayoyinshi duka waje ya shiga shi kaɗai ya je ya zauna da su aka gabatar mai da shugabanni aka ce ga shugaba na jihar Katsina ga PRO na jihar Katsina ga wani na jihar Katsina shi kuma mai gabatar ya ce shi kuma shi ne sakatare da wannan abin na jihar Katsina wallahi haka yake ce ya tattauna da su ya ce to ga abin da ya taso ya musu bayani suka ce to a shirye suke ya taso ya bar su to kaga akwai ƙungiyoyi yanzu na waɗannan abubuwan yanzu ya kai ga wai abinda ba suke so a yi doka a ƙasashe a halatta auren jinsi duk duniya yanzu ba wata ƙasa a duniya wadda ta yadda a dokance namiji ya auri namiji in aka yi haka an yi laifi ba wata ƙasa a duniya wadda a dokar ƙasar aka yadda mace ta auri mace da sunan aure su zo publicly a ɗaura aure a ce wance ta auri wance har yau duniya ba ta yi wannan lalacewar ba to amma yanzu akwai ƙungiyoyi ko America ba ta yadda da wannan ba sai dai akwai ƙungiyoyi yanzu wanda suke ta campaign a duniya cewa dole a zo a ba namiji a ba ɗan adam ƴanci ya auri abin da yake so in ya ce namiji yake so ya aura a ba shi ƴanci ya auri namiji in mace zai aura ya auri mace in mace za ta auri mace ta auri mace amma a ba kowa ƴanci ya auri jinsin da yake so to yanzu akwai wannan ƙungiyoyin a America da manyan ƙasashen kafirci na duniya suna nan suna ta yaɗa propaganda suna ta campaign cewa sai an ba ɗan adam wannan ƴanci to kaga duniya ta kama hanyar wannan lalacewar Allah ya shirya da mu lokacin da akwai wani shugaban ƙasa cikin shugabannin ƙasashen Afirka na manta sunan shi lokacin da America take wannan yekuwar lokacin Bill Clinton don shi ba Bill Clinton ba Obama shi ya so ya bada wannan damar ba ma ya bada ba America har ya so ya campaign ƙasashen duniya su karɓi wannan da'awar to sai wani shugaba na Afirka ni ko na Kenya ne na manta
da ya kawo musu magana sai ya ce su sun yadda a zuwa ya auren jinsi amma da sharadi daya shi yana son Obama in zai yadda ya aure shi to kaga ba zai yadda ya aure shi ba magana ta kare daga rauni so akwai waɗannan ungiyoyin suna nan suna ta yada propaganda dinsu waɗansu matasanmu ana yaƙar tunaninsu ban sani ba suna fitowa suna musu campaign kun ga ko yanzu a Kano aya ko yarinyar da Hizba ta kama wannan yarinyar abin da take cewa ita ko da za ta auri namiji to sai namijin da za ta aura ya yarda sun yarjejeniya ita ma za ta auro mace a kun ga bidiyon ta ko ba Hausa ce musulma amma an yaƙi tunaninta ta rungumi wannan abin ita in ta yi aure za ta auri namiji amma duk mijin da za ta aure ya kware da sanin cewa ba za ta yadda ta aure shi ba sai in shi ma zai yadda ita ma ta auri ƴar uwarta mace ita mijin na aurenta ita kuma tana auren wannan macen to kun ga waɗannan abubuwan sai an sa idanuwa a kansu galibi abin da ke jefa matasa wannan harkar magana ce ta samun kuɗi shi wannan dan majalisa da nake ce muku ya ba mu labari ya ce min bayan nan sun tattauna da shi sakatara matashi ne ya ce sai yake ce mishi bayan off record kenan bayan sun gama wannan sai yake ce mishi kai yanzu wane da hankalinka da iliminka dan yayi karatu har ma ya masters ina ji lokacin yake cewa ya gama masters din shi ce me ya ja maka shiga wannan al'amari haka sai yake ce mishi wallahi ya san babu kyau sai amma shi kawai ba da zai yi ne saboda nan yake samun kuɗi yace yanzu yana da gida yana da mota kuma da shi abin da yake samu ta nan ne yake tafiyar da rayuwarsa har ma iyayen shi ta wannan hanyar yake samun abin da yake kulawa da su kaga magana kuɗi ce har su waɗannan ƴan mata masu wannan lalatar yawanci din neman kuɗi neman kuɗi sannan akwai muggan bokaye wanda suke yada propagandar cewa ana samun duniya ta hanyar wannan abu cewa duk wanda yake son ya samu duniya to ya bi ta wannan hanyar zai samu in kuma ya samu duniyar duniyar ba ta tabbata ta dore sai yana wannan abu to wannan ya sanya kuma da yawa manyan mutanenmu ƴan siyasa masu mulki masu dukiya kowanne zaka samu akwai jinsin mutane daban-daban wanda su kuma suna cikin wannan harka saboda an ce musu in an yi ana samun kuɗi wani labarin in ka ji zai tada maka hankali amma akwai tashin hankali ciki wani za ka ga ya koma kamar mahaukaci akwai malam wannan ya namanta sunansa ya yi rubutu kan wannan al'amarin amma Sokoto yake ya yi rubutu kan al'amarin da ya shafi luwaɗi a ƙasar Hausa wallahi a ciki yake ba da labarin cewa wani matashi da ya yi hira da shi wani mai kuɗi babban mai kuɗi a Sokoto ya ɗauki wannan yaron yana biyan buƙata da shi yana ba shi kuɗi wai saboda lalacewa shi mai kuɗin nan idan tafiya ta kama shi ƙasashen waje ya zamanto zai yi sati biyu ko wani abu kamar haka nan zai daɗe bai dawo ba kuma wannan matashin ba da shi zai tafi ba wai saboda lalacewa da tunanin shi ya koma tunani irin na dabba wai sai ya kira matashin nan sai ya mai kashi in ya mai kashi sai ya kulle a leda sai ya tafi da shi can inda zai tafi wai idan abin ya motso mai sai ya ɗauko wannan kashi yana sinsinawa yanzu wannan me bambancinsa da dabba to haka al'amuran nan suka lalace to ka ji su waɗancan mutane na annabi wanda suka fara wannan ta'addanci a bayan ƙasa ka ji yadda Allah ya musu shi ya sanya malaman musulunci suka ce ko yau aka kama mai yin wannan luwaɗin aka tabbatar da shaidu a kansa kashe shi ake yi kuma za a kashe wanda ya yi da shi nan ba sharaɗin sun taɓa aure ko ba su taɓa aure ba
wajen yadda za a kashe shi ne suka yi sabani. A cikin malamai akwai wanda suka ce za a kashe shi ne ta siffar yadda Allah ya halakar da mutanen garin, shi ne a samu wani gini mafi tsawo a garin sai a hausa ma a jewo shi, in an jewo shi kuma sai a ci gaba da yi mai rajamu da duwatsu har sai ya mutu. To Allah ya tsare mu, kuma Allah ya kare mu daga fadawa wannan fitina. Allah ya kare matasanmu ya shiryar da su, wanda suka shiga wannan harka Allah ya tsamar da su, ya ganar da su, su tuba su gane gaskiya. A nan za mu tsaya, idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi kissa ta biyu ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda Allah ta'ala zai yi amfani da ita wajen lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan yi haƙuri da wannan da'awa da yake yi don mutane sun ki karɓawa. Yanzu ya ji yadda Annabi Ibrahim ya kwashe da mutanensa, ya ji yadda Annabi Lut ya kwashe da mutanensa, shi Annabi Lut gaba ɗayan garin ba wanda ya imani. Kaga manzon Allah ya ji wannan sai ya ce to ai gara ma ni da sauki, sai ya ce ni da sauki, waɗansu mutane da yawa sun ɗan yi imani. Ko lokacin da aka tura hijirar farko zuwa Habasha sai da manzon Allah ya tada mutum 80, kaga ko daga nan ya ɗara waccan da'awa ta Annabi Lut. To Allah ya kai mu gobe za mu tashi ta Annabi Musa, abinda muka faɗa ne daidai Allah shi ba mu lade. Kamar wasu da ake yi da su da tsaya ko kuma almajirai da wasu ake kama to abinda malamai suke cewa wanda ko da tsiya aka kama mutum aka yi da shi, in dai an yi da shi to malamai suna ganin kashe shi za a yi, sai dai shi Allah ba zai kama shi da wannan laifin ba. Domin kaga ko dabba ce aka ce mutum ne, kusa ko wanda lalacewa take sanyawa su je ma dabba, to ko dabba aka kama mutum yana yi da ita, an ce ita kanta dabba sai an kashe ta, ta kanta dabba sai an kashe ta. Domin waɗansu malamai suna ganin shi laifi ne mai yaɗuwa, ana ganin kamar in aka yi da mutum ko ya yi to in ba ya sanu ba, wanda aka yi da shi ɗin shi ma sai ya yi da wani. To shi yasa dan a daƙile yaɗuwar wannan ɓannar sai a ce shi ma a gawa da shi. So kaga wanda zai zo ya kama yaro innocent yaro ya sa ƙarfin tsiyaye da shi ko ya yaudare shi, wannan cin amana ne, cin amana ne. Kuma wallahi wannan abun da kuke gani yaɗuwa yake da shi da ishu na fyaɗe, yaɗuwa suke, wata irin yaɗuwa suke mai muni. Akwai yaran da aka kamo wajen ɗan Musa ne ina ci, wannan shi ne kes ɗin da ya tada ma kowa hankali. Domin da an samu kes na fyaɗe, wani dattijo ne ma za a samu ɗan shekara 80, wani tsoho ɗan shekara 50 ko shekara 60 ko wani matashi. To sai aka samu wani kes a ɗan Musa, waɗansu yare ne ƙanana suka yi ma wata yarinya fyaɗe kuma suka kashe yarinya. To kaga idan abin nan ya yaɗu har zuwa ga yara wanda they are under age su yi irin wannan abin, to waɗannan in aka sun ya kai ga abin nan ya fara yaɗuwa yanzu har cikin yara yana shiga, yara suna yi ma junansu, to ya kaga abu ya ƙara lalacewa ke. So haka aka kamo yaran nan aka kai su gidan yara aka ce basu kai shekara 18 ba, ban san yadda kes ɗinsu ya ƙare ba, amma dai kan kes ɗinsu har wajen mai martaba mun je mun yi magana muka nemi ya sa baki lalle, don akwai zargi mai ƙarfi cewa yaran nan kawai an ba da kuɗi ne aka rage shekarunsu aka ce basu kai shekara 18 ba, nan a yi don a yi saving ɗinsu. To Allah ya sa mana mafita, Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan. Da muna ɗan bin kes ɗin kamar yadda na ce, amma yanzu wallahi ban san yadda kes ɗin nan ya ƙare ba. Shin an saki yaran nan suna nan har yanzu? Za dai a yi kusan shekara 2 yanzu da yin wannan, za a kusan shekara 2. To Allah ya kawo mana ƙarshen irin waɗannan fitintunu ya shirya da matasan mu. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.